رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة البيكة لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قدوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن قوس الأقواس قدوب الأقدام فريد الدهري على الإدلاك هاتم الهاتميني أبو إسحاق ألاج إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكة الدنيا إلى انتهاء همة شيخه دليلنا بهذا المهدري والتأدي في بنظرة تأتي لنا بالذفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله يوم منا زمان الدليد قوم الشابي wanda jiya mun fitar da abinda muka iya yi daga cikin zaman mu tasattartu anda hari bi zilli janabihi fasirtu arada hari wa laysa irani falau tasalu al ayami masmi ma darat wa aina makani ma arafna makani wanda jiya muka yi ishara akan Hasan al-Basri da maganan da aka yi ce ana neman gane garibi waye garibu shine bako matlubun al-garibul matlubu wanda neman gane Allah gane wanda yake kan abinda ake ciki jiya duk mun yi wannan mun samu kuma hikayan shi Zanunul Masri abinda ya faru tsakanin su da shi shehi wannan shi Shahsun wani mutumin da suka gama a Makkah nan yau za mu shiga wa man yuqtal mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu Allah ya kiyaye mu wannan ومن يقتل مؤمنا وسألت رضي الله تعالى عنه أن معنى قوله تعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا توانا كلمة ومن يقتل مؤمنا متعمدا وانا سونا أبن دعيكي مغانا أنا شيني آية الأحكام كنا ينا دعا تكين آية الأحكام آية الأحكام أتكين نسين على القرآن آية الأحكام guda 500 ne a hadisi guda 500 ne saboda ka ayatul ahkam guda 1000 ne ayatul ahkam shine ayat da za ta yi hukunci ayat da take hukunci an yi kaza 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 to wannan shine to ayan aya 500 hadisi 500 idan an samu ƙari tunda abin yana ƙara buduwa a duniya to haka ne zaka iya samu amma in ka duba ayatul ahkam na Ali Sabuni da na Ibn al-Arabi da na Sayasin duk wannan ayatul ahkam ne da aka same su duk gabaki daya wannan adadin ne suka bayar mutaqaddimuna zai iya yiwa a samu ƙari a baya saboda wani lokacin wani abu yana buduwa a gani amma abinda aka haska dai aka gani aka gane a cikin alqur'ani da hadisi wayannan suna daga ciki ma Allah ya bai da iyaka wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhara da wannan ayar me ma'anar sa wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhara shima yana daga cikin ayatul ahkam fa jaba radiyallahu anhu bi qawlihi sai shauda ne amsa annallahi ilam annallahi ta'ala zakara fi ayatul ula Allah ya ambata a ayar farko shine wa man yaqtul mu'minan wanda ya kashe mu'mini ka gani fajaza'uhu jahannam fajaza'uhu jahannam khalidan fiha ya ghaliba Allahu alayhi wa la'anahu to kaga to menene hukuncin zai zo baya ila zakara fi subhanahu wa ta'ala al-wa'id faqat nan kawai narkon akai
شي قراني توحيد وعد وعيد كو وعد وعيد قصص دعاء منني مثال ظاهر وباطن كو شريعه وحقيقه ابو تراني قراني gabaki ya dunkule ya dauka to wayannan duk abu taran suna cikin fatiha kuma to in aka ce kaga wa'idun narko ne wal ayatu sani fi wayya qawlu subhanahu wa ta'ala ayata biyu ita ma wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhara shima ila ayatan zakara fi hal wa'idu shi kuma ya ambaci al wa'idu wat tawbatu ne kaga akwai narko akwai tuba wal ayatani wayna ayyun guda biyu mu kama tani ayatul ahkam ne kenan ayoyi ne na hukunci la tu'aridu bainahuma babu mu'arada a tsakaninsu illa liqalilil fahmi sai ga mutumin da yake ba shi da fahimta da yawa fahimta kala kala ne to akwai wa'adu akwai wa'idu to wa'idun shinan ayar ta yi magana ne akan wa'idu wat tawbatu la yad'una ma allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi ko to yara al mu'arada wala mu'arada babu mu'arada a ciki amma shi yana gani wata hamulul ula ala hazihi ayar farko ta dauki illa man taba ka gani illa man taba wa amana kana wa amila salihan to kaga illa man taba tunda tazo illa man taba kaga iralin yazo kenan ayatu wa'idin wa'idun wa tawbatun kenan wa'idun wa tawbatun wal wa'id fi tilka al aya wa'idin narkon a cikin ayar illan yatub in bai tuba ba amma in taba illa man taba kaga wanda yazo ya tuba kaga wattawbatuhu shi kuma tubansa taslimu nafsahu lil qatali shine ya miƙa wuyarsa lokacin da za a kashe shi in ya kashe a kashe fa illam yaslim nafsahu lil qatali idan bai miƙa wuyarsa dan a kashe shi ba yayi kisa to ya yarda ba wani kariya kawai a kashe shi to kaga in bai mika ba falaysa bi ta'ibin bai tuba ba domin ya san hukuncin kisan na kansa to tuba ne ya san hukuncin kisa na kansa to shi kansa hakan tuba ne yace to na kashe rai saboda haka hukuncin kisa yana kansa fa in qataluhu arbabud dami idan kuma ma'abuta jinin ne suka kashe shi ya kashe aka kashe shi irtafa anu ahada wa idaini an daga masa daya daga cikin narko guda biyu an kashe shi shine suke cewa menene mutum ne da ya kashe mutum to kafin a ankara kawai wani sai zaga ya kashe shi to sai ana neman shi ana zuwan sai aka ce ta yi an riga an kashe chapter ai shikenan kada ajjahizatu qawla kullu hadibin kada ajjahizatu qawla kullu hadibin shine larabawa suna amfani da wannan dama ya kashe mutum to tunda ya kashe kafin ya kashe tunda shi ya fara kashewa to hukuncin kisa na kanshi to kafin a ankara sai aka kashe shi kuma yace to shikenan ai dama shi din mucece ne to tunda an kashe shi kada ajjahizatu qawla kullu hadibin magana ta kare ba za a hadu ba shine an dauke masa irtafa anu ahadal wa'idaini an dauke masa daya daga cikin wa'adu guda biyu wa baqiya ahaduhuma ya zamo saura daya fima bainahu wa bainallahi tsakaninsa da Allah kuma in haka ne irtafa ko
فما بينه وبين الله ارتفع وما بينه أن دوكينا الله أن كشي تند أن كشي شأن دوكيو إيدي ديكينا نا الله وما بينه وبين المقتول بكيا أما أبن دي سورة أكانين سدنا ماما تشي ينا سورة أكوي سورة منينا أكوي سورة ما صفاتي أي شيء نو sa kisa take da ma'ana da yawa akwai katalu amdin akwai akwai katalu khata'in akwai shubhi amdin katalu amdin katalu khata'in shubhi amdin duk daban-daban ne in mutun ya kashe mutum kawai ka kashe ne wannan hukuncin ka daban ne shi ma kuma kashe mutun din kaman mutun da ya kashe ubansa shi kuma tagalizi ake yi kaurarawa ake yi sai ce to shikenan tunda ya kashe ya nemo raƙumi mata kowace da ciki a cikinta raƙumai guda 25 sa guda 25 kowanne da ciki ba maza ba so kaga anan a fili raƙuma amma tana da ciki kaga biyu ne kenan to haka da a gallaza masa ya sha wahala in ba a samu ba kuma sai a gallaza masa hukuncin ai ta yi akwai wayanda suke yi ne don cin gado to shibhi amdin katalu hata'in kaji harban wani kaji za ka bugi wani sai abin ya fada kan wancan hata'in ne ba shi kake nufi ba amma kana da shibhi amdin kuma shi kuma kaman abinda bai kai ka bugi mutum ya mutu ba kaman a ce ka dauki hula ka daki mutum kawai sai faɗi ya mutu to ka ga irin wannan kai ne ka san hula dai ba wai laya ne a ciki ba misali ba komai ba kai duka da shi ya mutu abin ya zama ajali amma kuma da hannunka shari'a ba ta bari kuma dama rashin bin shari'ar ne ya sa komi yake lalacewa don kaga wala kuma likisas bil hayati rayuwar in dai ana mata kisasi to ba yadda za a yi a yi yadda aka ga dama ba za a yi yadda aka ga dama ba kaga kuma idan mutum ya jawo muku mutuwa a cikin gidanku ya kashe wani duk mutanen gidan da su biya ba wai shi kadai ba ne ko ba kwa gani ai dole da ku tara kayanku ai abin da shari'a take nufi kenan idan aka tashi in aka zo ya ce to shikenan da arziki ya kawo cikin gidan nawa za ka samu yan uwa na jini da un ake masu yin tashin bar jiran ba Allah ke yi wa hunaka amrun la ya'rifu illa arbabul qulubi akwai wani al'amari wanda ba kowa ya san shi ba sai ma'abuta zuciya fala yazharu lil amati ba kowa ake samun sa da shi ba gowa shine anna qatilina mukhtalifuna inda Allah ta'ala ana riskan wannan ma'abutan arbabul qulubi kenan malaman da zuciyar su ta budu suke gane abubuwa wajen mutuwan wanda aka kashe su kuma daban-daban laisu ala kanunin wahidin wanda aka kashe din ba
ba hukunci da yake tafiya kansu ba eh in an kashe akwai musulmi akwai mu'mini akwai muhsini kisan su daban ne amma annasin bugu daya mu'mini kawai za a ce wa man qatala mu'minan fajaza'uhu to anan arbabul qulubi su kuma suna tafiyar da kisan laysu ala qanunin wahidin ba qanunu daya bane minhum da'ifatun daga ciki akwai wanda in suka kashe mutum la tuqballahum tawbatun ba a karban tuban su go in tabu ko sun tuba ko sun mika kansu ba a karba wala yurtafa'ul wa'id anhum ba a dauke musu narko bi wajhin min alwujuhi ta kowane fuska Allah ba zai bar su ba fa la haza to daga wannan ya hamilu qawluhu sallallahu alaihi wasallama as-sabit fi sahih al-muslim ya shine zai baka aballahu an yaj'ala liqatilil mu'mini tawbatan ka gani go Allah ya ki ya karba tuban wanda ya kashe mu'mini in ba zai karba ba to wannan shine kaga wannan sunan arbabul qulubi kenan wa da'ifatun akwai wasu jama'a sabaka fi hukumi fil azal ubangiji ya riga ya da hukuncin sa fil azal annahu ya qabalu tawbatuhum zai karba tuban su kuma an kashe mutun din ne in tabu in sun tuba bi sabiqil inayati wannan rigayen inaya ne fihim a cikin su waya gafir lahum martakabuhu min aljurmi za a gafarta musu duk abin da suka aikata na daga zunubi wa ala haza akan wannan tahmilul ayati shine ayat da tazo illa man taba sai wanda ya tuba wa amana wa amila salihan kina an gane rikicin karatun kaga wannan hadisi ne wannan nassi ne to wannan in yazo karatun sa daya ya fahimta illa man taba ya ce to ai kawai tunda Allah ya ce illa man taba to haka ne to kuma qur'anin manzon Allah ne yake fasarantawa ai manzon Allah ne yake fasarantawa saboda haka ba gogayya bane ba zaka ce to ai ga qur'ani ga hadisi ba ruwanka da hadisi ba kawai ka dauki alqur'ani ba haka abin yake ba babu wanda ya iya tafsirin alqur'ani duk duniya sai Annabi Muhammad shi kadai ne ya san tafsiri shi kadai ne ya san tafsiri to kuma ya fada aballahu an yaj'ala liqatil mu'minina tawbatan to ya zaka ce can zaka ce to an yi karo ta kaga ai ba kai ba kenan to wannan ilimin ne shautu jani Allah ya saka masa alkhairi komi zai wargaza ma ya fito ma da shi ya nuna ma shi yasa littafin jawahirul ma'ani jawahirul ma'ani wannan ya isa ka gane domin ga nassin qur'ani ga hadisin manzo Allah kuma nassin qur'ani sai ka kaman an samu tabayuni tunda illa man taba sai wanda ya tuba kaga za ka karba tuban sa kenan to kuma ga gurin da Allah ya ce manzo Allah ya ce kuma ba za a karbi tuban wanda ya kashe mu'mini ba to kaga yana da maratib kenan ba mu'minan ba iri daya bane hawa ne kowa kuma akwai level din da ake amfani da shi ma'anar kenan kasan shekara uku an ta wahalan wannan al'umma sai Allah ya tuno wani mutumin tausayi a dangare daga can inda suka dauko saboda aiki na adalci sai da suka biyo shi nan suka kashe shi ai na sani kaga na san wannan kaga an kashe wannan mai wanda yayi ba a huce ba haka ne kadara mu'mini ne irin ayyukan da yayi an yaka gaskiya ne na sani illa man taba wa zahiru ma fil inayati abinda yake bayyana na cikin inayan badinan ya zama badini yuzharu wanda za a bayyana shi
إما بكونه من أولياء في الغيب كأغني كو أكسن شوان سواليني أغيبا ثم يدرك الولاية سنن يرسك ولايا ويكون له تعلق بولي عظيم القدر sannan kuma ya rataye da wani waliyi mai girman daraja irin su Shehu Tijjani kai karaman wali ne to kuma sai ka shiga cikin karabkan almajiran irin wa'innan Shehu Tijjani Shehu Ibrahim to suna da martabobi kai kanka a wilayanka kuma kana da uba to ai kuma ko a duniya ma haka ne za ka kashe ma'aikaci ubansa yana da hannu a kansa ubansa yana da ƙarfi a cikin gwamnati sai ka ga mutuwar ba sha ba in kana ganin ka kashe banza ne duk abin da za a yi maka sama kuma ana kallanta ya za ya faraita masa rai ƴaƴan yayele da suka yi accident a hanyar Bauchi a dalilin su aka gyara hanyar Bauchi a dalilin su ne saboda hadari duk ƴaƴan da suka mutu ba wanda ya mutu sai wannan nan da nan shine dalilin gyaran hanyar Bauchi kenan har yanzu wanda aka mata gyara mai kyau ya yale fa ka gani to haka abubuwan suke to gwargwadon wanda yake saman zai tsaya ya kalla to ba za a bata masa rai ba saboda ya kai matsayi a wajen Allah to sai an yi wani abu kuma haka abun ka gani inda Allah ta'ala tuqbalu shafa'atuhu wa yakun lahu ta'alluqun bi waliyyin azimul qadar inda Allah ta'ala tuqbalu shafa'atuhu za a karba cetonsa in yana da kuma wanda ya tsaya masa shi ma in yana da wanda ya tsaya masa wa ta'alluqu bil wali shira taya da wali imman yakuna khadiman lahu ko ya zama hadimin sa aw sahiban ko ya suhubce sa aw muhibban ko ya so shi aw akhizan wiridan ko kuma ya karbo wiridin sa ka gani ko hadimi sahibi masoyi ya karba uwaridinsa wagar zalika min wujuhi ta'alliqat da wani fuskan daga cikin ta'alluqi kasarihi kaman sulkinsa aw jarihi ko makwabcinsa aw naf'ihi bi ba'dil manafi aw nafa'ahu bi ba'dil manafi ko yana neman wani abu na taimako an yi masa to duk ana iya tsayawa mutum a irin wannan kujeran saboda aikin rana daya kaman yanda misali wanda ya amfanar da Shehu Tijjani dan kankanin lokaci a karkashin hema ana ruwa an dauke shekara 27 ko shekara 17 izi shekara 37 ake bashi duk abin da za a amfanar da shi sannan bayan shekara 37 Shehu Tijjani zai koma ga Allah ya bar Muhammadu al-Kabir da Muhammadu al-Habibu shi kuma a yi masa su dauki nauyin ina jin sai da ya kara shekara kusan 17 tukunna ya bar duniya duk abin da yake so a yi masa saboda aikin kwana daya to kaga irin wannan wa ma taifatul ladina lam tuqbalahum tawbatu wanda ba karban tuban su wa in tabu koda sun tuban imma bi tamarudihim anillahi saboda tsaban sun isa shine tamarudi girman kai tajabbaran aw takabburan ko jin jabberi ne ko mutakabbiri ne fil ardi wa imma li izayatihi li ba'd al awliya ko kuma mai cutar da wasu daga cikin waliyai ne izaya li ba'd al awliya saboda man adali waliyan faqad azantu bil harbi
aulil masakini ko mabukata waye mali kasarta irtikabihi zina ko yawan ya halatta zina kawai saboda shi gashi nan wal iyaz billah aulil kasarta izayati lil muslimina ko yawan izayansu ga musulmai waye mali likazbihi ala rasulullahi ko kuma ƙarya da yake yi wa annabi muhammadu ya qazatan aw manaman ko a fili ko a fadake wai mali da'awati hil kazib ko kuma da'awa akan ƙarya bil wilayati yace shi wali ne wa zikra hadhil ma'asi wannan zunuban in taba minha in ya tuba tuqbalu taubatahu za karba tuban sa wa ma fil qatali amma akan kashe wa'innan fala tuqbalu taubatahu ba karban tuban sa in kana murtakiban wahidan in ya haude daga cikin wa'innan min hadhihi al umur al mazkurati daga wa'innan abubuwan da aka ambata wassalam shehu jani yace to ga abin da ya tsaya akai suma qala radiyallahu anhu sai shehu jani ya sake fada wa amma waladu zina la hasanatu lahu aslan shi dan zina gabaki dai ba shi da alheri la hasanatu lahu aslan wala dukhul lahu aljannata aslan baya shiga aljanna walau fa'ala ma fa'ala koda ya aikata abin da ya aikata li'annahu domin asalinsa lam yatakawwana min nikahi shar'i maniyinsa ba a same ta ta bangaren shari'a ba illa in sahiba ahadan min ha'ula'il arifina sai in ya zamo ya samu ɗaya daga cikin arifai guda hudu wahum na farko mafatihul kunuzi ya zamo ya fada hannun wani waliyi mai makamin mafatihul kunuzi al-arba wal afradu ko kudubai ɗaya daga cikin kudubai guda hudu wal kudubu shine afradu ana kiran su fardu ana kiran su kudubu wal kudubu ko ya fada hannun kudubi wal halifatu ko ya fada hannun halifan Allah a bayan ƙasa wa imamani sune imamani sune wazirai wazirai ni ake kiran su faman sahiba wahidan minhum duk wanda yayi abokantaka da ɗaya daga cikin su wata ma bihi yake ayu da shi da harahullahu Allah zai tsarkake shi in ba haka ba abu ne mai wahala wa da kalhul jannata Allah zai shiga da shi aljanna iza haddama wahida min ha'ula'il mazkurina in yayi hidima wa ɗaya daga cikin wa'innan sunfi guda hudu amma in ba haka ba tashin hankali ne tashi hankali ne aw tahaba ma'ahu ko yayi soyayya tare da shi aw sahibahu ko ya zama sahibin sa aw akala ma'ahu ko ya ci abinci tare da wani wali mai siffan wannan aw salla halfahu ko yayi salla a bayan sa aw tasarrafa lahu fi hajati qada halahu ko ya sa shi wani aiki ya biya masa wani bukata wassalam intaha ai wa'innan abubuwan su ne kaga wannan magana wato aiki ne shi yasa da yawa shehu Tijjani yake cewa wanda ya gan shi ranar Monday ko wanda ya gan shi ranar Juma'a zai shiga aljanna shigan wannan yana fitowa ya tsaya a kofar gida dan a gan shi kawai saboda tausayin al'umma shi baya bukatuwa dan dariƙan Tijjaniya ba shi yake magana ba shi wannan ai dan cikin gida ne yawa shi ya riga an yi masa ai wannan ya ibadi kawai to shine anan kaga tsaurin wannan hukuncin kuma suna shiga aljanna domin wani waliyin kana kallon shi kawai shikenan kallon sa kawai an gama an tsarkake ka shine wata rana Mala Ahmadu Bolari
na gidan mai sauka gidanku ya zo jin shu'abul fatahi yake cewa shu'abul fatahi ina son ka mana kallo irin na kififiya kai mana kallo irin na kififiya kififiya ya bunan ne mai sunan su kunkuru ka san kunkuru ba ta kwanci kallan kwan take yi sai kwan ya fashe sai dan ya fito shine magana da Shehu Ibrahim yake cewa asa Mustafa yoman ya judu bi nazaratin tugasilu auzari wa qalbiya tusminu wannan shine kallan nazaru da ake yi shine wanda manzo Allah ya bawa Shehu Tijani shine Shehu Tijani wannan wirasan ne kallon da ake yi kenan wanda Shehu Tijani ya tura waɗansu wajen zuhununu a fada masa maganan kawai shi dan fashi ne amma a wannan lokacin yana fashi yana kashe mutane a wannan lokacin aka ce wai muqaddamin su ya rasu an zo wajen Shehu Tijani a nada Shehu Tijani ya ce na baku zuhununu tsohon nan fashi kuma akan hanya suka je suna gaya masa da ya fadi bai tashi ba sai a cikakken wilaya kallo ne kawai kallan kuma ana aikan mutun da kallan kuma aike ka da kallan ka je kuma abin yayyu kaga ga zafin hukuncin amma kuma shi yasa shehi mu yake cewa Shehu Ibrahim Sadidu yana cewa mutumin da ya shiga wuta kai lalacewar sa ta yi yawa mutumin da ya shiga wuta lalacewar ta yi yawa kana musulmi ka shiga wuta ba za ka yi mu'amala da su canji ne wani ka juya mata takalmi wani ka kalle shi wani ka yi sallah bayan sa wani ka ci abinci da shi wani kallo kawai ya maka shikenan an gama to yanzu wayannan waliyan da muke mu'amala da su duk mu tashi a banza ba mu almajan Shehu Tijani haka abubuwan suke tafiya saboda rahaman an zuba ta a cikin al'umma gashi mutun dan wutan ne amma ya zabo dan aljanna bai kuma san ya bai sani ba kuma bai sani ba Allah ka samu dace Allah ka samu daga cikin wayannan bayi salihai wasaltu an ma'ana qauli ta'ala ta anya wannan bai kamata ganin Allah ne dan so maganan ganin Allah nan mu yi shi kullum mu dinga maimaita shi saboda mutane su dinga gane karatun da ban sani ba saboda in karatu ya fito fresh ka san a ka'idar turawa lissafi da sauransu an fi da safe saboda kwakwalwa ba ta ɗauki ka ba wannan karatu to za a fi fahimtarsa a kan ya shiga cikin wani karatu ba za a gane ba Allah ya taimake mu Allah ya ba mu ilimi albarka Allah ya ƙara soyantar da mu manzo Allah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسل الحمد لله رب العالمين الفاتحة I'm not going to do it.